To fa hukumar EFCC tana gudanar da bincike akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje tsohon gwamnan jihar Kano. Ana gudanar da binciken ne akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje inda ake zargin sa da lakume wasu manya-manyan kuɗi, inda yawan kuɗin ya kai kimanin naira biliyan 100, inda aka rasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sa wa'annan manya-manyan kuɗaɗe. Amma duk da haka dai hukumar EFCC tana daɗa dai tuhumarsa akan manya-manyan filayen da ya siyar a jihar Kano. Amma duk da haka dai ana ta tunanin dai ana ba da tabbacin cewa da ƙyar in ba a kama Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba in dai bai kawo manya-manyan hujjoji ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka. Sannun mu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Fresh 24 TV. Mai saurare ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin za mu sama ɗan kaɗan daga cikin hirar da aka yi da Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan wannan zargin nashi da ake da laƙume wa'annan manya-manyan kuɗaɗe. Mai saurare amma dai kada ka manta da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baka isa ga sababbin bidiyoyinmu akai-akai da zarar mun ɗora a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Wannan zargi ɗin da ake yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan laƙume wa'annan manya-manyan kuɗaɗe, inda daman tun kafin Abba Kabir Yusuf ya hau, in za ku tuna a kwanakin baya, Abba Kabir Yusuf ya gargaɗi Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya daina siyar da irin filayen nan da yake siyarwa, wanda za ka je ka taran makabartu an tura su baya an fito da gini a bayan makabartu, ko kuma ka je ka tarar da makarantun gwamnati za ka ga an tura makarantar gwamnati an fito da ginunuwan shaguna a baya inda yake ta siyar da wa'annan filayen, kuma aka rasa inda ya kai wa'annan kuɗaɗe. To amma dai duk da dai haka dai mutane suna cewa anya kuwa za a iya kama Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda kuma mutane suke cewa ai hukumar EFCC babu ruwanta da kai wani gwamna ne a da, ko kuma ba dai ka dai sauka ba, in dai ka dai sauka shikenan za a fara gudanar da bincike a kanka, kuma in dai an gudanar da bincike a kanka komai ya tabbata za a kama ka a kai ka har gaban kotu, kuma bayan an kai ka gaban kotu ɗauri ne ba na wasa ba. Mai saurare kadda ya manta dai da danna mana subscribing, muna daɗa dai tuna ma da alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baka isa ga sababbin bidiyoyinmu akai-akai a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Bayan wannan zargin da ake yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da laƙume wa'annan manya-manyan kuɗaɗe, inda ko a kwanakin baya Abba Kabir Yusuf ya koka akan irin abin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tafi ya bashi